bani tamburan dutsen fashin tama kamshe maganin ruma akushi mai bashe ruma ki kawo cikin kima kunga dage ai sai da lallama shi ya kawo cira kuma daya tukuran gwandu korama tauraro ne a dan sama sarki kawo ci tuhuma zaki baka da handama kogi mai jure kandama tafki mai raya fadama kai ne kusa da guduma karka ji tsoron takaddama mai tari ne na hikima gata ne gunsu al'umma ka zama igiyar rama ga zaki na kudan zuma ka zama kuna ta alkama dangalari ma sha zama yau sarki ne da sallama na zo ma bani kun zama laka ba mai ma gudu gudu sama za gudu mai kaunar Muhammadu kuma jika gun Muhammadu fahari na shi mujahidu jarumi ne uban jarumai kuma ga mai dubin mukamai haka kuma babu mai musamai kuji kuma babu mai matsamai lafiya dai dokura kajima lafiya jirgin fito Alhaji Abubakar dan Aliyu bajiman zaki dan galadima uban dadi rabbu ya magata lafiya dai dokura kajima lafiya jirgin fito Alhaji Abubakar dan Aliyu bajiman zaki dan galadima uban dadi rabbu ya magata lafiya dai dokura kajima lafiya jirgin fito Alhaji Abubakar dan Aliyu bajimin zaki dan galadima uban dadi rabbu ya magata farkon dukan lamari razzaku rasa domin shi ya isa Allahu ya ahadun kai ke min sani in wuce ai gasa a gaza min waka ce zan yi Allahun masu isa kun galadima namijin gaske dai na ce ya sa kogon dutse ko arne wallahi sai ya shirya ma lafiya dai dokura kajima lafiya jirgin fito Alhaji Abubakar dan Aliyu bajimin zaki dan galadima uban dadi rabbu ya magata Allah salati marar farko kara gurin sayyidul bashari dan Amina da Abdullahi da shi ne yau na ci gari samun Ali wal ashabu so rage zulqadari dan su kara suturta min dan galadima na gari domin mu kan mun shaida mun samu kudi mun kyale gida lafiya dai dokura kajima lafiya jirgin fito Alhaji Abubakar dan Aliyu bajimin zaki dan galadima uban dadi rabbu ya magata lafiya dai tukura ka gama lafiya jirgin fito dan Aliyu Alhaji Abubakar Shakira sha ambatu rabu ne hasken lamuran kashi yasa kai ne ka fito kai ka zamo inuwar jama'a da yawa babana ne ambatu dama ba a sare ganji ko an bai je ƙasa ba lafiya dai dokura kajima lafiya jirgin fito Alhaji Abubakar dan Aliyu bajimin zaki dan galadima uban dadi rabbu ya magata a tara abu gaba dama a bari ka wuce ga haushi ja muje mugar karfe kyale magauta ciki shi ga uban hafsa haƙuri sai dai siyo ba tamkar shi idan na ga in na kira ɗan galadima sai na ga sun tashi baba uban baba mazan jiya kowa ya ɗau maki bajimi lafiya dai dokura kajima lafiya jirgin fito Alhaji Abubakar dan Aliyu bajimin zaki dan galadima uban dadi rabbu ya magata ba ta da kanina
amarya in har ba turmi, ja gaba sannan ja ragama ne fitila haske rami. Alhaji Abubakar Latifu shigarsa ta malami, dan Aliyu uban dadi kai ne na gaban mizani. Allah da annabi gatan ka kwando ba zai ɗauki ruwa ba. Lafiya dai doktor ka zama lafiya jirgin fito. Alhaji Abubakar dan Aliyu bajimin zaki dan galadima uban dadi Rabbu ya magata. Ka faɗi kuma ka bayar manya da yara marar tsara. Na yaba maka mai girma alfarmar kasaman saura. Ka riga ka jara gamar jama'a maki gudu ka tsira. Na ga sako dadi zai bani Aliyu watan zara. Allah ya gara isan ma dan garadi bauban bama. Lafiya dai doktor ka zama lafiya jirgin fito. Alhaji Abubakar dan Aliyu bajimin zaki dan galadima uban dadi Rabbu ya magata. Kowa ya kone rumbunsa ya san tuka na yin kuɗi. Dokuran gwandu namijin gaske yabonka nake taɗi. Mai gaskiya da halacci ne baba ganin sayo buɗi. Na bincika kuma na gane ga mai dala gwaggon kuɗi. Alhaji Abubakar ɗan galadima teku rayin farma. Lafiya dai doktor ka zama lafiya jirgin fito. Alhaji Abubakar dan Aliyu bajimin zaki dan galadima uban dadi Rabbu ya magata. Ka zan ruwan hanya ƙarshen tsalki a sha a yi arwalla. Na buɗe kullum mai kulli da yabo ga Aminullah. Ka zamo rumbun dolas baba ka bai mabiya Allah. Dan ba ka ƙaunar mai sabon Allah hali na ibadillah. Tun an faɗa kun gaji mazan jiya na ji ban yi da wargiwa. Lafiya dai doktor ka zama lafiya jirgin fito. Alhaji Abubakar dan Aliyu bajimin zaki dan galadima uban dadi Rabbu ya magata. Dan Allah dai a kira ni in zo keji Kaduna in yi kwana. Domin da gwamna neme ni na fusan tukurre ne mana. Dan na sani ko gwamnati ba ta kai ka kyauta gatana. Na tabbata na zarti sa'ani kan a Sokoto nai suna. Na shaida bani rashin mota ko dala da gurin kwana. Lafiya dai doktor ka zama lafiya jirgin fito. Alhaji Abubakar dan Aliyu bajimin zaki dan galadima uban dadi Rabbu ya magata. Ka tattare shi mutuncin ka baba irin ku akwai fama. Dan ba rabo da gwani ba ake cewa samun sarashen fama. Ni na riga na samu rabo yanzu dan ga makorar girma. An ta muhibbul jama'ati tukura su barka su sha nema. Allah ya kare kimar ka baban bashar gatan ulama. Lafiya dai doktor ka zama lafiya jirgin fito. Alhaji Abubakar dan Aliyu bajimin zaki dan galadima uban dadi Rabbu ya magata. Adaka araba sai ka luwa da abinci gidan girma. Suna cewa ni ma na ce uba ga bashar hauyar noma. Yawar wani ko karkarar wani inga aka abar hagu na dama. Ashe inga tukuran gwandu abinci ba zai gatse min ma. Da kan daga shi daga tankwal abincin daki yayi. Lafiya dai doktor ka zama lafiya jirgin fito. Alhaji Abubakar dan Aliyu bajimin zaki dan galadima uban dadi Rabbu ya magata. Mai rai a baya rashin motsi sai dai cikinsu akwai gaula. Fara mana manufar ka baba
fashin birki kai ka kyautar mamaki. Na gode Allah, na gode ka bani ya zamsulki. Komai gudu na barewa sai ta raki daji dan sarki. Uban daji domin Allah kai ya min kyautar girma. Lafiya dai dukkur ka zama lafiya jirgin fito. Alhaji Abubakar dan Aliyu, bajimin zaki dan galadima uban daji, Rabbu ya magata. Shirin na tsayyafu na zaune a garan na shige launi, domin zan je gun ahali da gidan dan galadi manuni. Dama babba juji ne komai kaɗe sai dai ni. Gidan daraja da gidan mulki komai tsanani yau ga sauki. Alhaji Abubakar zaki namijin gaske gwanin ba. Lafiya dai dukkur ka zama lafiya jirgin fito. Alhaji Abubakar dan Aliyu, bajimin zaki dan galadima uban daji, Rabbu ya magata. A kiɗa a ruwa mai tada hankalin dodo gam zaki. Ga mai girma mai Allah uban bashar ka san aiki. Ni kan sunanka a raina akwai bana asilci. Maza bayan ka ƙure kyauta ka san jiya ka san yau. Rai ya daɗe alsabbi na ne jirgin kudu tukuran gwando. Lafiya dai dukkur ka zama lafiya jirgin fito. Alhaji Abubakar dan Aliyu, bajimin zaki dan galadima uban daji, Rabbu ya magata. Sardaunan yamman Katsina, Alhaji Abubakar baba. Gyara shiri insha Allahu za ka yi nasara gobe. Sardaunan yamman Katsina, Alhaji Abubakar baba. Gyara shiri insha Allahu za ka yi nasara gobe. bude ce bismillahi in fara yin sabon tsani. Baba, Ce min kun gane don ga zubin tsauni. baba, Abin sa ido ai tsotsa tsami a ɗakin jini. baba, Tsutsa a cikin tsaunin kuma yi koren launi. baba. Kuma tsamin sauti na matsa in yi tsarin waƙar Sardaunan yamman Katsina. Alhaji Abubakar baba. Gyara shiri insha Allahu za ka yi nasara gobe. Ku ce makashin karfe tsatsa arewa abin tsutsa. In yayi magana sai an lura gida na zan kusa. Ta yaya zan boye hairinsa a baki na gunsa. Domin ka kai dattijo gun kalamai cire basa. Baba ina yi ma addu'a kullum kai nasara a zaki. Baba Sardaunan yamman Katsina. Alhaji Abubakar baba. Gyara shiri insha Allahu za ka yi nasara gobe. Ka zama kan da mi a sha ayi wanka nake nufi. Baba, In garmar doki ka wuce mai sa'in safi. baba, Rini a gari kai ne mai ba mu tallafi. baba. Sun ja ka sun saki ku karfawa ka aga aji kaifi. Dole in bayyana kai minni addu'a zan kuma baba. Sardaunan yamman Katsina. Alhaji Abubakar baba. Gyara shiri insha Allahu za ka yi nasara gobe. Jure da kan sakar gida gamji ka jure sassaka. Baba, Tsine ku faɗi mashi kaifi sai dai a bawuka. baba, Allah ya ƙara matsari maƙiya sai su harzuka. baba. Sardaunan yamman Katsina sama sai da fifika. Baba, Ba ka jiji da kai baba kullum da addu'a. Babba Sardaunan yamman Katsina. Alhaji Abubakar baba. Gyara shiri insha Allahu za ka yi nasara gobe. Ka wuce ai tsari hayaƙi baba ga sariya. Baba, Kawo cike tara maliya baba ga safiya. baba, Kawo
bauchi ban ga zakon gire baban Umar daya sai dai ganin ido uban Asma'u ka gama lafiya bango majingina wandan karfe mai hanin zama baba Sardaunan yamman Katsina Alhaji Abubakar baba gyara shiri insha Allah za ka yi nasara gobe komai da za su ce sai dai su faɗi kai mini baba dare inuwar Allah ko maki sai ya ci la'amuni baba kai ne uban gidana yanzu ma gashi na tuni baba ka zama tubali kai ne karkon dukkanin gini kowa yana faɗin kayi masa ya zanye in rufewa ba Alhaji Abubakar baba gyara shiri insha Allah za ka yi nasara gobe gaishe ki zanaye uwar gida kin wuce haka ga hajiya yar yayi baitinki shi izan daka ke ce ita kan gaba ba ki jira ba ki fargaba kyauta ki saba yi shi ya saka zana ɗau jira hajiya yar yayi addu'a zan miki fata ana nasara mama Sardaunan yamman Katsina Alhaji Abubakar baba gyara shiri insha Allah za ka yi nasara gobe ga hajiya Zainab kai ma sai na yaba a miki ga hajiya Zainab sai addu'a nake miki in kin isa a tilas ne in yaba a miki gani mada'akata kyautar ki ita nake jira dan na san ki isa bai ruwa san ba ki mini mama Sardaunan yamman Katsina Alhaji Abubakar baba gyara shiri insha Allah za ka yi nasara gobe ga hajiya Hauwa ke ma sai na yi tambura hajiya Hauwa beauty tabbas keke ga agara ga hajiya Hauwa gunki yau zan daɗa ubara wuta nake jira kin ban na ƙara na tira sai na yi godiya in ƙare miki addu'a mama Sardaunan yamman Katsina Alhaji Abubakar baba gyara shiri insha Allah za ka yi nasara gobe ga hajiya Zainab ke ma sai na yi jinjina mama ga Aisha babu kamar ki na bayyana na san kina iya wakin mun sai na yi godiya mamar Safiya mamar Umar za na yi kira fata na nasara har addu'a za na yi miki mama Sardaunan yamman Katsina Alhaji Abubakar baba gyara shiri insha Allah za ka yi nasara gobe sai hajiya Hauwa uran buwa sai na yi addu'a uwar ɗauke damuwa babu kamar ke bani ba'a kin zama uwa gare ki dole ne na yi da'a dan annabin halittu Allah ya ƙara miki sa'a ya ƙara miki lafiya mama na ƙara addu'a Sardaunan yamman Katsina Alhaji Abubakar baba gyara shiri insha sai hajiya Luba za ka yi nasara sai na yi gobe jingina ga hajiya Luba kin zama bango na jingina sauri maganin tafiyar nesa za na bayyana ga hajiya Luba da baitoci har da addu'a fata na nasara zan yi mai kikin jiya mama Sardaunan yamman Katsina Alhaji Abubakar baba gyara shiri insha Alhaji Ustazu zan yi yabo har da jinjina Alhaji Ustazu kai ma sai na
dukkan bukatunsa ka biya mai ina abara. Daure da hikima kai sadaka ka ƙara addu'a, burin ka zai cike Usman Bizar za ka ga agara babba. Daunan yamman Katsina Alhaji Abubakar Baba, gyara shiri insha Allahu za ka yi nasara gobe. ina ce hajiya shabake ma sai na yi jinjina. Ga hajiya shafa baitocin naki zangina, dan kin isar musu kin yi mini tilas in bayyana. Ga hajiya shafa hasken rana ba a yin tare, kin zama da an gari jama'a da yawa na yaba miki. Sardaunan yamman Katsina Alhaji Abubakar Baba, gyara shiri insha Allahu za ka yi nasara gobe. sai adili na ce gon adili yabo, ya saba tarbiya mai addu'ar neman rabo. Ga adili gwanin fama gunai ina yabo, koyan halin kamun saba. Ga adili daya sai na yi addu'a buri na rabu ka cika. Sardaunan yamman Katsina Alhaji Abubakar Baba, gyara shiri insha Allahu za ka yi nasara gobe. ‘Ya'yan mai gidana na gaida Ubaida, na gaida Sakina, har ma da Khadija, har ma da Bashar Nau, a Bashar zakin su kuma turan giwa, na sa da girma, har Maryam nasa, har Aliyu Dadi, na ce da Aliyu Dadi, har Fatima na sanya, har ma Sadiya nasa, Hafsat ma na sanya, Aisha na yaba ake, har ma Zainab zansa, har ma Safiya, har Sadiq na sanya, har Umar na sanya, mai ma za na yaba ta, Amira za na yaba ta, Aman Maki na sanya, har Usman na sanya, Abdulrahman kai ma, Faisal dole yaba ma, Ummul Kulsum nasa.